yalla hurta jeywo alsilam terera igondu nongu wali sinda fondu foyenno ni on diyoga zan kai iwana walin no hurta jey iwana almiyale kan no tinya ngedi babi hayrai de e kole kan no go kicha wonde di diyoga fondu foyenno hin kiza kin nan in duka doro dum safar kin nan zan kai borem duka bori matkacin no borgine bori. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya fosin subanantai ba ko albarkantai kun go kir bomdo makdi subanantawo bon kanokti Amazing TV. War sigir follan kadu no kanokti bon ka kulba amantakal sigir no kun ko bon ka kulba misaira wo kayen no dibi warse misaira wo kayen no in bore bon haw bore man bi won fahama kubanta wo cinara ir ko bunye boriyan duniyan in kafir bon ka kulba ir ko bunye borera wo kayen no te bon kun misakan non bora kulma nguno kati ifo seno hutta jey idu siriyan beni ifo seno hutta jey isiki ma zadon hutta jey halka kaso iri koy kudu hansiyan fono igisambu wala fondo fono igisam kan na indu ko kudu hansiyan woni mo kul marganta iri koy kudu won tuyen iri koy kudu iri bon ka kulba iri nya fo sina miora kan nokti Ustaz Abdul Aziz da amantikala talib no kan gwarka cewu university islamic wato din talib no university islamika a wana cewu non godo a won cewu kalo windora ya da mon lokacin kun agone din de amantikala borno kun jingare ne jingare berara a gwarka te bumbuda ne jingare talibe kai no jingare ne ise jibu halka so irme chino bon no kati borakun goka markaza din kendi kan nokti markaz Umar ibn Khattab amantikala cewu yan nonguno kan ikoy ka alsilam tare chawai won chawai tene kan za ayar kan de jin wan bin qur'ana awon dirsiyan kamma tun ku kan diyan woki na rai ko nya ko sina burne am du kaptu irse ron hayan woni bo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ustaz Abdul. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Ustaz Abdul Fatah ay go dare go ni Abdulaziz. Na'am. Kamma tun ku kan diyan matkan cindeno an nya ko sine mada boray kul ani bongi haw bahal irto ne do irgo fonda kayan gina to irga ba warin fahaman da irsi yalla hurta jeywo alislam tare ra igondu nongu wali sinda hal alislam tare akulin dai wala man kulin dai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. هربان ذكر نركو سبحانه وتعالى سابو إرن سلهم كان درون النبي يما محمد صلى الله عليه وسلم إرجع تلسو بنتو إرجع سابو دكوبنيو أما Amazing TV بيلا أينها TV إرجع سابو دا كوبيمو كاتي إرسي إرجع سبحانه وتعالى ماري أما ويوني عندما دم إركل والميزان حسنات ترى ودين بندا أيجيكا هايمو كان بون إتيسي hakikatan amantikala hayan beri no yadin mono hayan no kan kuna al'umma gonda a tuyan muradu zama dirla sabu irwan labai kara irgo labiyan no kan furta je go a mefu wadin sai hayan wani yanda ma hayan no kan yan irgin kane kan irgonda a tuyan muradu alsilam tare wani diyan fanda do hare sikka kulsi kan alsilam tare hagwai da furta je yadin mono anino nangu bambata alsilam tare addinara da bafuna ce da rawura wadin mu irgu koy kudu a wan tuyamo irko diya sallallahu alaihi wasallam wan bafunara irko diya dai sallallahu alaihi wasallam astugu bor kulsi kan a wan hangi senai kan yanki sahabai i wan kanan di zangora irgin kine wa hakku kul furta jiyanno ngai mono kaci sabilo wal bindi sabbo irkoy bayo banda kanna addino wato irga hankuna irkoy diya sallallahu alaihi wasallam wane nya kufo sina ya wan hanka sina idin kan yanki sahabai ibayane kul imantikar furta jiyanno ningai kokaro dan dingai durkutiyamo dan kan gana ingai midi kan ingai to da alsalam tara irdo kala ingene ya akabi to irdo jiri zambar fu da zangu taci banda wadin ce idin kini alsalam furta je igonda
nangu alsilam tarera dir sambu de dandiga irgonda Ali ibn Abi Talib furta jino kan irko diya lokacin kago na rugufin Makka ko Madina irko diya na nan inganan kan yara kan gana aminga represente dangama amma chafare ni nili kan ingano waran di nodin aminga fundo no dir sambu Mus'ab ibn Umair ingamu halka sun sahabbe no kan anyango gonda arzaka amma afanda arzaka din ingamu dukakan da alsilam tare sai jin koyyan halaka son dirgune alsilamai wani duwale kan yanke kudi sara irka garkan furta jengon kan yan ningai wani kokaro dan Muhammadu Fatih kan ingano na Constantiniya feri kan manji borbobu sai ya dinga irsabu iddi kan alsilam tare ga haggoi da akulun da haggoi da furta irsabuwar sai da barbata matkancin no warna sambunda irka iron hayin izin kan taga matkancin no igaci da ile her kunno gonda sababu irdi dirni mo dar kugune za don hurtaje borgine kan yanno bisa hurtaje inga no ikokari di matkancin no warni ci da warkan dirse dai dandiya amma so hun irni iwon ko so kan wato di koshino imiyera irni barmai irni sigar ga irni yera wato di iwon han kai kana filiyan irni barmai ka hanna ka fada kan mutum da ibada ta yi da har bobi yanda irbul kudi suhun zai tarai boba da komiyan boba da suyan boba da turtare boba mai ame hurta je mu hurara balir ne gi mono gara gumu to wodi yon ga ifuna sabab bere kan yan nonan hurta je idu siriyan wani wa idu yeban ko yin ifuna sabab bere lalle matakan nin ce da ustaz Abubakar barku kan no kai kala sabu waraga di kan lalle son me ce no ban furta je in fondata siriyan bambatati to ifo giti sabbai kan yankan da wadin tuyan asi tuyan fallarra irgin kane kan sababu beriyan sababu biyan mu to sababu bai da ra'ir isan budun guriyan da ra'ir hinka wari hin zikici kan ganan bare ma karumo hayyan bon bai sabai da maki ke ki gana ki hansanda irgin kane sababu sintina inda ta ce za hairai wani tarbiyya kan cina da wote furta gaisi dan furta jiwo amana kati zanka kai ni ki hai kan be kan sintin ka beri a sintin ka fur an dunya ba funa ra ga hankan ki an dunya ba funa to so furta jaidini da dai i wani tunan biyan mu man bori wal bindi i hagoi da kan bufo i ba funa ra i fanda kambo kan wanda muhimmanci ba funara to kul hasar wani da mano guti son dir ka ga wani bor ne kambo kun wani muhimmanci iri wani furta dai bayan gani kaga gar wani hairaye kan yan ga hagoi dai ni kagar kan kambo kan ino muhimmanci guti ini mayandi in hangandi in bankare te ise in bani se ekol nuri wari yan hinno no guti yo kan isa kulla amma ibero kan giti ma hagoi di wani dai im hagoi di alsilam tarai ini gana kidi hankarra igo furo nan ki gogi cedan inganda mai yanno wadi yawo irbor buba kurin lakkale ki wadinga irin dudai hankan kan dinwa ihan irwo murado te akagar mu wadin giti sababu bero kan aiwo biyan ga inga giti sababu kan de furta je sai barmayan din ka gunmu wato irko diya biriyan mu da sahabai da alfag bere ki biriyan wati kin gai bandu bare sai man ciya din wanda ita babu sinkana sababu hinkanta irgin hinkane kan furta je wan siriyan mu sabbo kici lokaci wani lokaci no isigi ta kafon da hanni har hanni yan botu ne son da idan diga da sambo furta je igon lokaci badi wani goyi lokaci wani fulan zamai lokaci ba gumo nin di bara da koi a causu su bai to da banga ka bana tin muradu kul kalci in kalsu ba to lokaci bo badin dole no bara mu ce ci hankara in gana da to duman ti dumo bankan da bara kan badi can da kine ka muradi ne to kul bara koi ka dan hankan sin dice da bara mu tsiri saubin hinkanta ihin zanta kici portable da tele da annasare wani tarbiyya kan yan gogi sai irse nan gokul portable ra tele ra gogi ta irse di kudon duniya furta je i samulti a wadiyan kutin ga annabiyan mai wadiyan gani da tauyen sambu wadiyan gani tarbiyya sambu wadiyan gani ga ikul sambu to wane mu amantikal sabab bere no kan dai furta je sai bar mai yan to irsa biyan ga ikon tekan bore ma idi doro so kan letkoi kwaru mu wadi borkoi didi doro igi borno safari uci nara
alfaga irgba numir no safare kan nokti fondu foyen no ni on di yonga zan kai iwana walim no hutaye iwana almiyale kan nokti nyame di babi hayrai de e kole kan no go kicha wonde ni di yonga fondu foyen no hin kaza kan nan imduka doro din safara kan nan zan kai borem du kubori matka cinno borbine borne to lalle halir gaba irwan furtajai wani dai di wani bafunai fonde in ye ka kama takan irgi bai da al-islam tare jina bafunara to dole no ka daidai irin hagoi da har hinza har sintina irin sambu windai ra irin kokari haire kan gitin yanayi da babai in kokari kan misali hannuno isi larabe no igali gidondo zama bayan gadin lasabu furtaji walbin dizanka ingo hanka bugun hankan bare kan yango ajin hankan ite wadin no ungu magu kokarin gamti dine hanna te wadin no ibu kokari inga mu dondonda dite wakan manci hanna wadin mu no igu dondonda wadin sai nim kokar hal nigine ni izo si teya jingite amadi nim jinkite amadi dinga hagoi di jingar nigi me hau nigi ibada to ni izo mu di irkoi ba wokan ne te din wadin no aga hayo ni aga dondon din yan ga gina diji hannu nim te diji hannu ihin kanta nim kokarkin izo bafuna te da rawu gana masu nim bai hai kulkar ra'ago nim kokar nima bai kammancin da matkan diga bina futandi nim kokar ka bai hikimara da lakkal kanaira fulana ya ci nan da ya ci mu matiya da ni ita ya ci ni ita nima bafuna do nan ga wadi yodo kan wanne da hikimra wadi yodo matno burahin kite matakan burahin kite nigu ko har sintina nigu kokar no ni izo bai ifo no si na manga hari no lakkalo sire mo ba zan ko yin gona kan igaba inne no in yadda kan inge wanga dai to ino bere dinni no beradi to dana haifote kan manhagu nimne bankan bere wasu wadan to ni bi wadin ga a gidi ka aikan gonai bere no ya cinte ya dinga aina ya cinna ni di wani yau didan dino ni fam to in kanta dirka ku gune tauyen nan gai in dai mu har sin tana kici alfagai kan yangi ta wanda ya ce in kokar ka faham kan in dai wo manti da ya rahini in dai go kakuno zan kai in dai go gi tarbiyyan dino halba in dai gino bere dan bere ko no kan sin tarbiyyan na tsara har yin kanta yan ga ba tarbiyyan mu agoyi wani alfagai ga mentali da wato kulka alfag milin go nga ka bera no isai no kidira kan mantin ngam di hali goga hayakin goci gana walisi ga gana to kula alfaga din aman duban wadin yadin to dukka ku gune irwan mujtama irwan bafanai nangai irwan windai da fuwai da hayakin layar gogoro inde mu ga sine fono kande furta je hansen wuci na ra inda ci dirna mabda usan bukan irkoi nir da kabo mabda al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar kici kan gici in yamar da gwamni in mayar ganji dine ha irra bora kul irna furta je kul sambir wani yanno in sine ni izo hinnano din biya gote hankan manhagu daga salan ase bora kunnu wanno zan kai kunnu wanno din di hankan mante salan din di hankante niyate to wadin ag furta je no gabi wadin agi wani ce da rawo di wani bafuna sakon aga hansi irsa borsi irkom te kanya fosin subanantai ba ko albarkante kungo ir gomdo imu goida yamari mo kan no ci irse za alfagai kalamu koy hayrai dukurara bore dinno go kumar da kai alfaga irgo iron hayene ga yanin ga ifono ne hutta je bumbay se yamar fono tise kungin nan iwon suba an sare no ne avenir alarabe no mustaqbal fondo fono no ne ise wal yamar fono ne ise kungin nan iwon suba mbore won mustaqbal mbore to lalle alfa abubakar in hayan wa abur kuma har sun tana kan irin maka bai kici borkul kan no tunu ago koy nan gufo to ago hankan gice kan boragon da lakkal ni gici dina ha man no ni go ko amin ce nan gufo lana nay go ko tanga bainan ka am bainan kin go ko to ir furta je ibo ba kul singai wani bafuna wani hadafo bai isi bainan kin gai go ko isi bai hankin gai ba inga ya dai gogor ka kan bukole no didi ba foti hankan kani sai mu tambu gudar no didi hankan
wane wo ngai sintin a site minan ka bar mai idi wadin wasu konde na bornan kul wadin se har sintina kan aiki furta je lakkale candin da kaci har sintina nin bai ni bankan nimin bombay no ban maino ifono ni gihin kace ifono gitin gabo ni ma bai da mai ko kan bore ta kani bisan dicere nim sine hankan fulani tai mu wadin ne a hani won hina da dan dokina ni ma bai har sin kanta nim da nibon sai hadaf nim da nibon sai hankan gani ga banin to su ba misali nim ne ha aiwai ga ne gugun halai ba funa ban ta alfa bata walen teya wodin te won ba fana hadafu kar gani di bar fongo inde bal kar igo ba ngam te bal rahi fo ber wodin sin lakalo sambu damu mantin fonda no wodin wani ti har hinkanta nim ko kar gidan ni ban sai hadaf ihin zanta kici ni wani lokaci nim ko kar ki goyen ya hannu ni lokaci nim si da hankan sin da ce da bara ni kan gonda goy ni gonda muradu ni gonda nan kan nugo koy ni gorke ne hanik bot ifano ni bot tun kin muradu te misil lokaci sara dam ni lokaci odin in biti ni wani arzak bon ikacenta ingi kici furta dai in kokar ki su ban tar hanniya zama charuwa amantikal dijino nisi hankan ni di agote wadin non mo ni bite to din ban tar hannu su ban kidan ni ba funara to din ne ba kulka ni duno ni sam gite to kun ga halci igin kubor disa igin diksa iwon doro kan giga igadan ni da wadin sai nin kokar ka sambu tar hannu kan nan ni ce da rawu mu bore wannan yankici haiwai har ta canta iguwanta kan gici bananta in gici dinna fondadi fonda kan nan go kan ni banan to dinna di min si jaha bankan ago kokar bankan gaba an gama to manufu beri fo ga bara si jaha ni ga kati ni ga kan nim ye kutun nim ga kati nim kan nim ye kutun han fo ni to dai no wane yange dai no har gwa Sheikh Abdul Fattah irsa gumo da barbata da yamar yan kan wata irkom te kan ya fosina in boyde irkom te kan woni am te sabab kan nan borbobi yam du barma yan yon ba amin kalde hal war gon sanni zbananta yamar yan larbe ne am san za hu tage da hayre di bora kul marganta yamar yan sanni kan yara lokacin kan hal yamar yan bananta sanni bananta insha to lalle ce yamo kan ai to nan di al-salam tare al'umma ga hunkuna inji kici irkul mu bai kan irko subhanahu wa ta'ala ne tinai bambata da kirba to tinai bambata din binde irko gir hada daga matka ka hadisi ara irko biyani kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati ar ra'afu kul kurkunu ar ra'afu mu kullu irko jaha hayakana anu hayaka da hakan bara kuriya yan ga mantal fage hinne irjin gore in bai kan irwo kurkoyen no ikan bara irwon furtaje kurkoyen no ikan bara alfagai in bai kan kurkoyen no al'umma hayre in bai kan ga ize inda wo kurkoyen no inda no gikuru yadin mono irta wandi kai da halci al'umma kun gaba dai irkun bai kan hankan irgote hankuna irko subhanahu wa ta'ala girkayen da suba amir hada wadin ce irin kokari suba irin sola tuyin kan kina rubuta irko subhanahu wa ta'ala sai ce wane wara insha Allah irsa gumo da barbata matkan wonte da to nya fusine kai no ne lakkal da sur dan ki ir hangan ne meno irgir won sigira gayi kaldin wacce warku bai afuga wa haza wassalam